Sadiq Saleh's production. Rana tun daga rabona nima yayin rana tun daga rabona nima yayin rana tun daga banike yayin rana tun daga banike mace kyakkyawa ku kira ta da Zara ga ta san kowa kuma ba ta gadara ta wayar baiwa mai diriken sura kike ɗibin kewa ba ni babu larura ba zan bari ki ba Allah ba za na guje ki ba idan kuwa har haka ya kasance ba na doron duniya. na gode maka tunda kana kaunata mai zan yi maka dan ka wuce dan gata akan kaunar ka kullum mu waɗansu suke gyarata san jure da ka kwana da jigata mai mana fatan alkhairi masu kaunar mu akan masu shuka da mai sharri da sawara mu ya Allah ba ta kuma ce ba za ku iya da mu ba. Soyayya da daɗi ina ya zama da ke ni ma yau ina a cikin tunawar da ke jarkon so ya kama ni in fice sai da ke ba wata banda ke zuciya kin mallake kin yi daban a cikin mata dubu duk wani mai so baya son arabu da abu ta zama matar habu babu abin da ya gagari rabana sarki Allah. Makiya ku bar mu huta tunda muna kaunar junan mu ku bar mu karɓi walta so na gani laifi ne abin hankar ya kazanta maganar aure an gaskata an sa ranar aure kamar yau ne za mu shige daga Ai so yayin rana tun